ta daga kan Ahmad, wani irin nutsuwa da karsashi yake da shi, da ya sa zuciyarta bugawa da sauri. Ahmad ya matso kusa da ita a hankali ya ce a cikin murya mai sanyi, Aisha, kina da wani abu da yake jan hankalina sosai. Wannan dalilin yasa na ji ina son ki, ina ƙaunar ki har sai kin kasance matata. Aisha ta sunkuyar da kai, tana murmushi, alamun ta ji kunya. Hannunsa ya taɓa nata a hankali, wani irin sanyi ya ratsa jikinta. Kafin ta ankara, ya ji ta matsa kusa da shi. Ya rungume ta, numfashinsu ya gauraya. A hankali ya ɗago fuskarta. Ido da ido suka kalli juna, sai ya sumbace ta a hankali. Aisha ta rufe ido, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Wannan daren shine farkon wani irin daren da kowace ma'aurata suke buƙatar su ga daren nan. A wannan lokaci ya sumbace ta, ya samu ya rungume ta a jikinsa. Sun daɗe a haka suna jin ɗumin juna, kafin sannan ya cire mata mayafin jikinta, yana faɗin, Aisha, a ƙage nake, na ƙagu da in ji ki a jikina, na ƙagu da in ji jikina a cikin jikinki, saboda ji nake kamar in ci babu. Nan ne fa Aisha gabanta ya waɗi. Ashe abin da ake gaya mata na daren farko zai zo kanta. Lallai Ahmad, ashe haka Ahmad yake, ba shi da haƙuri. Wani ɓangare na zuciyarta yana raya mata irin waɗannan maganganun. Nan da nan sai zuciyarta ta fara bugawa. Ahmad ya riƙe ta, ya ce, ya naga kin shiga wani tunani na daban, ko kina tsoro na ne? Sai ta girgida masa kai ta ce, a'a, ba tsoronka nake ji ba, kawai dai ina tsoron wannan daren ne, domin ana bani labarinsa kuma gashi ya zo kaina. Na ga alamun kamar ba za ka yi haƙuri ba, Ahmad. Tana faɗa tana kuka. Ya ce, a'a Aisha, kar ki damu, kowace mace wannan daren shi take jira. Wannan daren shi ne daren kowace mace. Idan har ban ma neme ki a wannan daren ba, to za ki ce ba ni da lafiya. Aisha, na daɗe ina saƙa ki a raina, na daɗe ina mafarkin haɗuwa da ki. Yau gashi Allah ya cika min burina. Kar ki ji tsoro na, ni masoyinki ne. Idan ma kina tsoro, ki kwantar da hankalinki, zan miki a hankali. Nan fa Ahmad ya ɗaga ta tantakaras, yana ɗaga ta, ya cire mata rigarta, ya zare mata siket ɗin da yake jikinta. Nan fa Aisha hankalinta ya ƙara tashi, tana faɗin, wai me kake shirin yi, Ahmad? Sai ya ce, abin da kowace amarya take jira angonta ya mata, shi nake shirin yi. Aisha, kada ki damu, wannan ba komai bane ba, zan miki a hankali, ke ma kuma za ki ji daɗi. Nan fa daga ita sai fant sai bura. A nan ya salibe mata burarta, sai ga nonuwanta nan a tsaitsaye sun waɗa. Tunda Ahmad ya cafke kan nonon nan ya ringa tsotsa, ya tsotsi ɗaya ya na murza ɗaya da hannunsa. Haka ya kwantar da Aisha yana mulmulata, yana wani irin sakin ajiya, yana numfashi. Aisha ita kuma tun daga nan ta fara jin gaban nata yana faɗuwa. A haka dai ya ci gaba da murza mata nonuwanta. Nan fa ita ma Aisha ta shiga wani shauƙi da jin daɗi, ta fara lumshe ido. Daga nan fa Ahmad ya fara zaƙuwa, dama shi a hannu yake. Nan da nan kaciyarsa ta miƙe, ta tashi. Nan da nan Ahmad ya samu Aisha ya buɗe ƙafafunta da cinyoyinta. A nan ne fa Ahmad zai saka mata burarsa a cikin farjinta.
nan ne an sha daga kafin Ahmad ya shiga cikin gurin nan. A nan Aisha ta ringa ihu tana faɗin Ahmad ka yi a hankali, Ahmad zan yage, Ahmad kar ka yaga ni. Nan fa Aisha tana kuka tana sambatu tana faɗin dan Allah Ahmad ka bari wayo mama zai yaga ni. Haka dai Ahmad sai da ya cimma burinsa akan Aisha. Nan fa ya shige ta ji kake ya shiga ya ce pus, nan da nan jini ya biyo baya. Aisha ta kama wani irin kuka, nan da nan Aisha jikinta ya ɗaukar ma ta fara jin zazzaɓi. Shi kuma Ahmad tuni ya cika burinsa. Nan fa ya kwanta yana mai da numfashi yana faɗin Aisha ki yi haƙuri, tashi mu je in miki ruwan zafi. Haka Ahmad ya ɗauki Aisha tantakar sai kai ta toilet ya fara zuba mata ruwan zafi yana wanke mata. Haka dai Ahmad ya dawo da ita ya kwanta. A sannan wannan ruwan ɗumin da ya mata ta ɗan samu relief a jikinta. Nan fa Ahmad yana ƙoƙarin ya koma wurin Aisha tana faɗin haba Ahmad yanzu ba ka tausayi na, yanzu so kake ka koma. Faɗi yake Aisha kar ki damu, wannan na biyun ba zai kai na farko zafi ba, ki daure ki taimake ni Aisha, ji nake kamar ban yi komai ba, na gaya miki na fi wata nawa a zaƙe nake, Aisha ki taimaka min dan Allah. Nan fa Aisha haka ya kuma kama nonuwanta yana mata wura mata kunne, haka ya ringa lallaba Aisha har sai da ya kuma cimma burinsa. A karo na biyu Aisha bata ji wannan zafin da ta ji ba sakamakon karo na farko. Wannan shine labarin daren farko tsakanin Aisha da Ahmad.